shin ka san dalilin da yasa Allah ya kira ran ɗan adam ar-ruh, al-Qur'ani ar-ruh, sannan mala'ika Jibril ma ar-ruh? Allah ya kira ar-ruh sau 21 cikin Al-Qur'ani, amma akan wayannan abubuwa guda uku kaɗai. A jikin kowane ɗan adam akwai ar-ruh, wanda shine rai, shine yake da alhakin rayuwarka da duk wani motsi a jikinka, numfashi da sauransu. Ba tare da shi ba, jikinka ba komai bane face gawa. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya kira Al-Qur'ani da ar-ruh domin yana da wata sila musamman da take saduwa da ran ɗan adam. Allah ya kira mala'ika Jibril da ar-ruh. Allah ya ce nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Mala'ika Jibril shine wanda yake sauko da saƙon Al-Qur'ani zuwa ga zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So kaga wayannan abubuwa guda uku gaba ɗaya Allah ya kira su da ar-ruh. To kai tunani, idan mala'ika Jibril ar-ruh ne, sannan Al-Qur'ani ar-ruh ne, sai Allah ya turo mala'ika Jibril da saƙon Al-Qur'ani zuwa ga zuciyar manzon Allah domin ya koya ma mutane Al-Qur'ani, wanda a jikin kowane ɗan adam akwai wannan ar-ruh ɗin. To kaga Allah Maɗaukakin Sarki ya san da cewa ruhin ɗan adam yana buƙatan wani ruhi daban domin ya samu natsuwa da kwanciyar hankali, sannan ya yi rayuwa mai inganci. So kaga a duk lokacin da kake yanke alaka da Al-Qur'ani, kamar kana yanke ma ruhinka silar numfashi ne da samun kwanciyar hankali da natsuwa. Kaga duk musulmi na gari ya kamata a ce Al-Qur'ani shine zai gudanar da rayuwarsa, shi zai ce ma yi, bari, binan, tsayanan da dai sauransu. To kaga a duk lokacin da mutum ya rayu irin wannan rayuwa, zai kai wani mataki na natsuwa da kwanciyar hankali da ba wanda zai samu irinsa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya rantse da ran ɗan adam, ya ce wa nafsin wa ma sawwaha. Allah ya rantse da ran ɗan adam da abin da ya daidaita ran ɗan adam. Daga ƙarshe kuma sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha. Duk wanda ya tsarkake ransa, to hakika ya rabauta. To kaga idan mutum ya samu ya tsarkake ransa, to zai yi rayuwa mai inganci, rayuwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. A duk lokacin da ruhinka ya rasa Al-Qur'ani, to ya rasa abokin tafiyansa, domin Al-Qur'ani ruhi ne, sannan Allah ya aiko mala'ika Jibril a matsayin ruhi domin ya kawo masa abokin tafiyansa, domin ya yi tafiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu.